Assalamu alaikum, barka da shigowa Abubakar Sadiq TV. Wato kamar kullum yadda muka saba kawo muku abubuwan da suka danganci internet, software da dai sauransu. Kamar kullum yau ma mun kawo muku a yanda zaka sa wayanka ta ƙara rike caji. In ba ku manta ba a bidiyon mu na baya mun kawo maka yanda zaka duba status din batir din wayanka, zaka duba quality batirin wayanka da sauransu. To ku biyo mu da cikin bidiyon nan domin mu nuna muku yanda zaka sa wayanka ta ƙara rike caji fiye da yadda take rike caji. Kamar kana chatting ko kana bidiyo ko kana yin abubuwa da sauransu, sai ko ka gani wayanka ba caji, sai ka je ka zauna a jikin caza ka zo na caji kana jira wayanka ya caji ka ci gaba, ko kuma ka ci gaba da daddannawa yana caji. Wannan yana mugun kashe batir, kana chatting ko kana danne wayanka na jikin caji. To ku biyo mu domin ku karu a cikin wannan bidiyon. Da farko dai kafin mu shiga cikin bidiyon, kar a manta a mana liking, ai following, sannan ai subscribing. Da farko in ka shiga dial code din wayanka ne kamar haka, zaka danna wannan code din *#0228#. in ka danna kai tsaye zai kawo ka nan gurin da kuke gani a gaban screen. In ya kawo ka wannan wajen da aka rubuta wannan quick start din, zaka danna shi to screen din wayanka zai dauke, sai ka kunna shi, sai ka kara danna wannan gurin din. Kaga ya zama ka danna shi sau biyu kenan, ya dauke zai kawo. In ya dauke ka kunna shi, in ya kawo sai ka zo ka matse inda zaka kashe wayanka, zai numa inda zaka restart din wayanka, sai ka danna restart. Kana restarting wayanka, in ya mutu ya kawo to ka activating wayanka, zai kara rike caji akan yanda yake rikewa da. Mun gode, a biyo mu cikin wannan channel din domin in mun kawo abubuwa masu amfani a gani a kara da shi amfani da shi. Mun gode.